Ni fa ban ki a ce yau ka zo ka sace ni ka tafi da ni gidanka ba. Domin ji nake kamar na zama taka already. Kai, wallahi kina ban dariya masoyiya. Saurin me kike yi? Ba hoshe ta ji saurin in gozo ma ai ta bare a haihu, right? Wata ɗaya fa aka saka ranar auren tamu. Amma look at how rushing kina ta rushing makanki. Haba. My dear, bari zan kira ka. Asma na kira na bari daga ji menene ta zo da shi. A kin ga kan ma ki bata lokacin ki wajen kira na dan ina nan hanya zan zo gidanku yanzu insha Allah. Yanzu akwai dan abinci a dan aje min dan afa kin san ni da abinci 5 and 6 ne sannan kuma in ga baba dan an ce baba yana jira na ko to kin ga sai in zo in ganki in kike kya fuskar nan take ko ba haka ba sannan in ga baba kuma in dan yi da'ami to shikenan sai na zo insha Allah. I love you. Hello kawata. Wai na kika shige ne yau. Na je duba ya madan. Me yasa mishi? Wallahi ya madan accident yayi. Sorry na manta ban gaya miki ba. Ajiye kuɗin da ma na karba gurin ki da su na saya masa magani. Amma dai jikin da sauki. Allah sarki. To Allah ya ba shi lafiya. Amin. Na ga kina ta kira na. Ko dai ta samu? Kwarai ko kawata ta samu. Domin an saka ranar auren mu ne da masoyi na Salim. Masha Allah. Kice dole dai za mu yi celebration. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Hala ce min nan naki ne ya shigo ko dan na jikin dauke wuta. Ciyaman ya neme ni ko? Ai kai ma kin sani dole ne. Shi yasa ai kika tafi kika bar wayanki. Da abinci Na gode. ce ki je ina son ganin ki. To bari in kai abinci sai yanzu. Kai? Mardiya, 5 missed call? To, Allah ya sa dai lafiya. Bari mu kira.